masu kallon mu bacin an gama damban wato dan Mustapha dan Shagoda na dada damban masu kallon mu za ku ga bai karasa gaba gide ba an yi turmi uku wato shi abokin wasan nasa ne shi Mustapha dan Shagon ya dan ji ya dan samu matsala a hannu ya dan ji ciwo shine aka dakatar da wannan wasa sai kuma ga wani damba ya kare shigowa tsakanin shi ba hagon kuma da kuma garkuwan ba hagon Shagon Alabo masu kallon mu ga wannan wasa nan ga wannan wasa nan dai ga wannan wasa nan ba hagon buman shine mai bakin wando da ratsin jaya daga jiki daga bangaren gurumada shi kuma garkuwan ba hagon Shagon Alaban masu kallon mu shine mai hankici a bayan aljihun sa na jeans daga bangaren kudu masu kallon mu to ga dai wannan wasa nan ga dai wannan wasa nan masu kallon mu ga wannan wasa nan ga dai wannan wasa nan ga wai dai wannan wasa nan to masu kallon mu ga wannan wasa nan garkuwan ba hagon Shagon Alaban ne dai da ba hagon buma to masu kallon mu ya masu kallon mu garkuwan ba hagon Shagon Alaban shine ya kashe ba hagon buman masu kallon mu